ka gan shi ganyen lemun tsami ne wannan hayaki da wanka ake yi da shi na samun biyan bukata nan take. Kana sa a wuta bukatan ka ya biya. Kar ka ce maka ni na nuna ma ni dan ni zan maka zaka kashe kuɗi da yawa. Wanda nake yawa yanzu baya ma Afirka. Zan hada wannan jara itace ne aika mishi a kasan waje zai amfani da shi. Ka duba ramli ne ba dai ba. Ka gan shi wannan ake kira ramli gidan goma cikin ramli Suleiman. Za ka zo ka sa tsarki a gefensa na dama. In ka buga wannan sai ka buga wannan a ganyen lemun tsami. Ganyen guda 1777 wuri guda 17 guda 10. Jan nama yanka kanana guda 10. Gashi nan muna rubuta. Idan an hada gaba da za su zuba jan naman a cikin wannan sake daukan wurin a saka a ciki sai a nema fatan bushiya ko nasa sai a kwaba da shi a daka a gyara shi mai kyau sai a saka gongomi guda ɗaya naira 500 ne ko siya ko karba ko bari ba siya ba ma kawai ne ya zage ko karba ko bari. Ni da kaina idan na hara ina amfani da shi saboda ina ganin misalin shi. Kai ma kai ko da taurarin ka duka mu ce in kai amfani da shi da zaka ga matsayin sa in Allah ya ko da taurarin ka mu ce duka. Ganyen lemun tsami wuri jan nama fatan bushiya ramli masassulo mana gidan 10 tariki gidan 5. Ka san a cikin ayyukan malinta gaba daya ba sirrin da ya kai ramli sauri. Ramli kamar magnet yake. In ka yi shi kawai sai dai baka iya ba. Abinda baka iya ba in ka yi shi kai baka san me kai ba. Wayansu yanzu ganin dugo suke mishi. Wayansu ganin alifun suke mishi ba san ma me ramli ba. To ka shiga Samsul Maluful Kubura ka duba. Wai ramli a ciki sosai. Kagan ka shiga mumbara su shi ma yana ciki. Samsul Bilali shi ma yana ciki. Ka gani ka duba mai kyau. Kar ka tambaye ni na ba duniya gaba da kowa